Rehanat ta ci gaba da cewa babu shakka a zamana da kai na kasance ina mai matukar farin ciki domin da kai ne kawai zan iya samun dukkan wani abu da nake nema na rayuwa wato farin ciki na tabbatar da cewa dukkan lokacin da bakin ciki yazo gare ni zaka yaye shi yaushe zan ganka gashi kullun bayyana kake a cikin mafarki na wayo bawan Allah ban sani ba kai fari ne ko baki ne gurgu ne ko mai tafiya ne kuma dai yaya kake ni ina son ka Rehana ta ci gaba da rerawa Samir waɗannan waƙoƙi cikin waƙe tana cewa babu shakka ni na kasance mai kwaɗayin in ganka koda a ce nayi mafarki ban samu ganin ka ba ko nayi bacci ban samu ganin ka ba ko a mafarki na wani mafarki ne daban ban ganka ba ina cikin damuwa sosai domin gani nake kamar zaka yi nesa da ni ya sashi bina a duk lokacin da kai murmushi nakan shiga shauƙin da yake sawa ruhina cikin annashuwa da dukkanin dauke wani kunci ka bayyana gare ni domin kai kadai ne zaka sani farin ciki idan na ci kwalliya na zauna sai in kurawa bango ido domin kawai sai ga kamar siffar kace nake gani a cikin mafarki na nake ganin ta a zahiri babu shakka na rude na dimauce a cikin kaunar ka ya kamata ka bayyana a gare ni domin ka san menene na tanadar maka na tanadar maka da dukkan wani abin da zai kasance na dimotarwa na farin ciki da kuma nishadi dukkanin abin da zai kasance bakin ciki a gare ka zan yi kokarin yaye maka shi ya habibina ka daure ka taho gare ni domin ni masoyiyar ka ce wadda ba san taba nisanta da kai ba lu'ulu ne kai ganin ka sai wanda ya dace na same ka a badi ne ina son ka bayyana a zahiri na domin kai kadai ne wanda zan iya dauka shalele na in goya ka in shayar da kai da dukkanin wani ruwa na soyayya ya habibina ban san sunan ka ba balantana in ki lazimin sunan ka ban san fuskar ka ba balantana in zana hotanta ban san iyaya kake ba balantana in fade ka ina son ka ina kaunar ka to Rehana dai ta ci gaba da bayani masoya ku biyo ni mun ji karshe nagode